Soki ba 'yan mata sai zuciya da na ce miki ba zan bar ki ba na jefar. Ce rayuwata a dare koko da rana sai zuciyata mata kin basirata kin sace ganina ki da ba daga lokacina karshe kin saka na arami kin yi min karanta. Gaske bacci na ko a farke tunoki nake a raina kullum ke nai wata ke ashe ni ban sani ba a zuciya ta yi wa wani masauki amma in mun haɗu sai ta ce ni ne sahibi gurinta. Ta ɗauka Abba dama ko magana a chatin rufulai sai ita ga dama amma haka ban gudunta ƙaunar ta nake ta fama a cikin zuciya ta kwanta don ba na aso na barta. Na so ganinta za ta ce mini babu dama amma ka a san masoyi kullum bai san musuwa an ce so dafi ne a cikin kowanne bawa nawa dafin da girma yake na ɗau hanyar makanta. Magana ta aure sai ta ce za a ta yi tunani cikin tausassa murya da salo wanda babu rauni sai da jini cikin furanni tamkar na haura tsani ashe duka yaudara ce dan ba ta so na barta. Sanda a ina sowa zafin sai da shi na sawa kullum zuciya tana ce min wata rana a za ta daina to ashe ni ban sani ba san maso wani ne a kaina zuciya ta yi wauta dan ba ta so ta barta.